To wata sabuwa yanzu Umar Bana ya shiga rikicin Abale da Aminu J Town. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata wani faifan bidiyo na Aminu J Town ya fita, inda ya fito yana ma Abale gori cewar bai kamata a ce lalle an gan shi wajen karɓar buhun shinkafa ba da 50,000, inda ya ce hakan da ya yi lalle karanta ne kuma matsayinsa ya wuce haka. Duk da dai kowa ya san ita wannan rayuwa, kai dai yanzu ka ga mutum baka san menene matsalarsa ba. Wani lokaci kana ganin mutum ya wuce abu kaza, nan kuma bai kai wannan level ɗin ba, domin shi kanshi Abale da a ce girmansa ya wuce ƙarfin ya karɓi wannan buhun shinkafa da 50,000, to lalle ba za ka taɓa ganin shi a wannan guri ba. Tunda ku ga ya ji ya karɓa, to lalle ƙarfin shi bai wuce haka ba, domin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba a gan shi a wannan guri ba. Ali Jita ma ba a ga ya je ba, Aisha Humaira ba ta je ba, Umar Bana bai je ba, kai da manya-manya a wannan masana'anta na Kannywood wanda kwata-kwata ba a gansu a wannan guri ba, wanda kuma ana hangen su lalle su dama masu kuɗi ne, wanda su da wannan azumin ma su ne suka sai shinkafa ma suke raba wa mutane. Ka kuwa babu yadda za a yi su je karɓa, wanda kuma da dama a wannan masana'antar Kannywood dama talakawa daga cikinsu su ne ake yi ma irin wannan rabo na kayan abinci. Duk da ita wannan shinkafa lalle wanda ya bata ita shine mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ta ɓangaren tsaro, Nuhu Ribado shine ya bada wannan shinkafa, inda ya ba Nuhu Abdullahi ya ce shi kuma ya raba ma wannan 'yan masana'anta na Kannywood. To amma kuma wanda suke gani su manya-manya daga cikin wannan masana'anta na Kannywood lalle ba su karɓi wannan shinkafa ba. Amma misali yanzu ko da a ce mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ne, lalle za a bashi wannan shinkafa irin tirela 2 ko tirela 3, shi ma zo ya karɓa ya raba, to na san zai karɓa ya raba. Amma kuma in an ba wani ya raba ne ana bayarwa, to ni na san mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ko da gidan shi aka kai mishi lalle sai dai ci a ba talakawa, lalle na san ba zai taɓa ansa ba, saboda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara an san cewar duk azumi idan ya zo yakan raba sama da tirela 10 na shinkafa da kuma kuɗaɗe, wanda za ka ga wani lokaci ma a cikin faifan bidiyo shi yana rabawa, sannan 'ya'yansa ma ƙanana za ka ga an ba su miliyoyin kuɗi su ma suna raba ma mutane. To kaga alamun cewar lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara mutum ne mai taimako, wanda kuma shi wannan yana yi ne a aljihunsa, lalle ba yana karɓawa ne a wajen 'yan siyasa ba da sunan zai raba. Shi ko Nuhu Abdullahi lalle dama an san cewar ya karɓo ne daga hannun 'yan siyasa domin ya zo ya raba ma wannan 'yan masana'anta na Kannywood, wanda kuma da dama ana gani yin wannan abin da suke su 'yan masana'antar Kannywood na karɓar kuɗi daga hannun 'yan siyasa, ana ganin cewar kamar mutuncin su ya zube ne, wanda kuma abin ba haka yake ba. Ita dama a rayuwa duk wanda ka ganshi an ce ya kai wani babban matsayi, dama dole sai dai da wani, ba za ya taɓa yiwuwa ba ka yi rayuwa kai kaɗai babu wani, kuma duk irin kuɗin da kake da shi, kuma sannan duk irin mulkin da ka kai, to lalle fa akwai mai gidanka wanda kuma kai dama ka fi wani ya fi ka. Ita wannan rayuwa dama haka take, duk kuma wanda ka ga ya gaddama da haka to yana kokari ya ja da ikon Allah ne, wanda kuma duk wanda ya ja da ikon Allah to lalle a ƙarshe zai kunyata tun a nan duniya kafin ma a mutu a koma lahira. To amma kuma shi yanzu Abale ana gani wai dan ya zo ya karɓi wannan shinkafa har ya zama abin surutu, wanda ma irin wannan maganar ma bai kamata ma a ce an fito da ita wani na waje ma ya ji wannan maganar ba, tunda dai taimako ne. Ita kuma wannan rayuwa duk irin kuɗin da kake da shi lalle za ka iya taimakon wani, sannan kuma duk talaucin ka lalle kai ma za ka iya taimakon wani, abinda kenan ake samu yanzu a wannan hali na rayuwa. To amma kuma shi yanzu wannan bawan Allah dan ya zo ya karɓi shinkafa an fito ana ta mishi surutu, inda ake ta ganin cewa lalle idan yanzu wannan matsala da muke fama da ita na rashin tsaro kowa zai iya fitowa ya magana, to amma duk wanda ya san ya karɓi shinkafa to lalle ba zai iya fitowa ya magana ba. Wannan kuma abin ba haka take ba, inda da dama akwai wanda za ka ga suna karɓar shinkafa, amma kuma in abu ya tashi na gaskiya sukan fito su faɗi gaskiya, sai dai duk abin da za a yi musu, sai dai kuma wasu dama yanzu a cikin wannan watan azumin su ma sun fito sun fara ma Adamu Zango ƙorafi, inda ha ga lalle ya sa riga da hoton Kashim Shettima da kuma wani bawan Allah, inda ake ganin cewa lalle shi ma kwanakin baya saboda an bashi kyautar mota ne ya fito ya sa wannan riga ba dan Allah ne ba, har kuma ake ganin ya mishi wata sabuwar waka wadda ake ganin kuma ta danganci wannan campaign din nasu wanda za su shirya shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na shekara 2007, yanda kuma ana gani gaba ɗayan fim ɗin nan lalle irin
abubuwan da suke lalle ba abu ne wanda ya dace ba, wanda kuma za ka ga duk wanda suke fitowa suna zagin wayannan yan masana'antar Kano za ka ga lalle makiyansu ne, amma masoyinsu bai taɓa fitowa zage su ba, domin wannan dama ce Allah ya riga ya ba su, wanda kuma duk wanda Allah ya ba wannan dama lalle ba zai ce bai bukata ba, tunda yanzu a wannan rayuwa kana gani irin wahalar da talaka suke sha waje neman kuɗi, wanda ya je faskari wani a caba, wani kuma za ka ga yankan farce zai yi, wani shushaina, duka dai sana'o'i ne kanana wanda ake neman kuɗi. Yanzu irin wanda ke waccan sana'a ake shan wahala, sannan kuma Allah ya zo ya bashi dama, irin wannan damar da yan fim suka samu, shin kaga zai wasa da wannan damar ne? Kaga zai karɓe ta hannu biyu, kuma yanzu kaga babu wanda zai samu wannan dama lalle kita, amma kuma sai ga mutanen mu saboda hasara da bakin ciki sai ka ga yanzu ka rasa menene abin da yake na gaskiya, kuma ka rasa menene abin da yake na ƙarya, ne zaka bazan cika mutane ne. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka zanna mana alamar subscribe, ka zanna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan kai like. Muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Dadi Hikima, wallahi ka bani mamaki, wallahi dadi ka bani mamaki, ban taba tunanin haka kake ba wallahi. Me haka? Wallahi ka yi disappointing dina. Me yasa zaka biye wannan yaron? Wannan yaron yau shekara nawa yake neman Kannywood da bala'i da masifa. Tun lokacin da ya sa Adam ya zango a gaba, me Adamu zango ya tarewar? Adamu zango ko tari bai taɓa bar ba. Uwa da uba ya zaga Adam ya zango, ya ciccisa wa Adam ya zango ashar. Makiyin ba irin ashar da sharri da kage da kazafi da bai yi wa Adamu zango ba. Adamu zango bai taɓa tankawar ba, bai taɓa biye mar ba. Hasali ma Adam ya zango buɗan bakinsa ya ce ya yafe mar. Ko ba haka kowa ya san da wannan ba. Wannan yaron ya daɗe ɗan akuya ne, ya daɗe yana neman Kannywood da bala'i da masifa. Ba a biye mar, amma ka zo ka mar bidiyo, abin da yake nema kenan ai. Wannan shine abin da yake bukata. Aminu Jatawon dan gutsun uwarka, Nu Abdullahi shi kadai ne yake rabar da shinkafa a Kannywood. Ubangidan naka da yake baka na data, rarara da su Abdul Ahmad da su waye duka ba suna rabon shinkafa ba. Me yasa su baka ce nasu ba daidai bane ba, ko kuma a'a suna raba shinkafa mai tsakuwa ba? Sai na Nu Abdullahi, kawai kun ga matashi Allah ya lamunce mar, Allah ya marge dan doguwa, ya dauko hanyar da za a ci gaba. Na rantse da Allah, Aminu Jatawo da kai da su G-Fresh din da dukkan ɗan akuyan da kuke fitowa kuke kokarin ku ci mutuncin Nu Abdullahi, babu wanda zai samu wannan dama wallahi yake karba. Kaf ɗinku ku ɗin kishin talakawa kuke yi, dan gutsun uwar Aminu Jatawo kishin talakawa kake yi. Yau Nuru Bado ya kira ka ya baka babban matsayi, wallahi zaka karba. Banzaye kawai ɗan renin wayo, kawai jama'a idan dai har mutum baya baku ku ci shikenan ya zama makiyin ku. Amma in dai su da suke baka, su ba za ka zage su ba, amma shi da yake baka karuwa da shi shikenan ka sa shi a gaba. Ko ai tun lokacin da kake ta zagin Adam ya zango yake kula ka, wallahi na san target ɗinka, na san inda ka dosa wallahi. Ban so abane ya biye ma ba wallahi. Wannan wani irin jakanta ne da akuyanci. Ka bi ka addabi mutane, kai kullum kawai kai ne kake kan daidai, waye kai? Wallahi baka da wayo da dabara da hikima da mu ba mu da shi. Aikin banza, aikin wabi. Komai kawai kai, komai in dai dan Kannywood ne yayi, kawai kai kawai ba daidai bane. Kai karfi da yaji sai ka hada kafada da yan Kannywood. Ta yaya? Duk wanda yake harkar fim da wanda yake harkar media ai matsayin su ma ba ɗaya bane. Amma ku karfi da yaji sai kun zo ku wai sai kun yi adawa da yan Kannywood. Mutanen nan sun ki su kula ku, sun ki su biye muku. Ba za ku bar su huta ba? Me haka? Wannan akuyanci ne, wannan hauka ne, ba hankali bane wannan wallahi. Ni ba ni da matsala da kai, amma abubuwan da kake kai a Justin, yawwa kai a Justin ba daidai bane wannan. Me haka? Kawai bawan Allah kawai ya ɗauko hanya. Idan wannan maganar kuke yi, ba za ku zagi manyanmu na arewa ba su suka cuce mu ba? A lokacin mulkin baya wani matsayi ne, wani babban position ne ba wa dan arewa ba? Me yasa ba su kawo sauki ba? Raba shinkafa da ake yi ko kuma rashin raba shinkafa shi zai kawo zaman lafiya? Me haɗin ta'addancin da ake yi da raban shinkafa? Raban shinkafa kowane azumi tun kafin a haife ka, idan azumi ya zo dama ana raban shinkafa, ana kyautatawa al'umma. Me haɗin raban shinkafa da kuma rashin zaman lafiya?
kawai kun ɗauko adawa ƙarfi da yaji, kun ga matashi Allah ya lamunce mara. Wallahi tallahi na rantse da Allah, Nu Abdullahi wannan sakon naka ne, Allah ya taimake ka wallahi. A banza gashi ana ta tallata ka, kuma dama abin da muke bukata kenan. Wallahi tallahi haka muke bukata. Sai ta promoting ɗinka. Wallahi kai ta ci gaba, kai ta ci gaba. Yanzu kaga baka ba su ba, ba ka da haɗi da su, amma gashi suna ta promoting ɗinka. Duk waɗanda suke kafe ka suna cewa ka raba shinkafa mai tsakuwa, ka yi abin da ba daidai ba, ‘yan kaniyu sun yi abin kunya. Wallahi tallahi suna saƙonka ne yake zuwa inda ake bukata. Ka gode wa Allah Nu Abdullahi. Wannan azumin bana wallahi naka ne. Allah ya taimake ka. Su Aminu J Town, su G Fresh, su waye da waye da sauran karnukan suna ta promoting ɗinka, sun tura bidiyoyinka ya ce inda kake bukata. Kuma dama abin da ake bukata kenan. Abada Allah.